الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سننا عثمان محمود صالح أنا ملك بدا صاحب الكبلة دقنا مسلاتين أبو هريرة Islamic Development Foundation wannan littafin da muke gani littafi ne na koyon larabci mai suna durusul lughati al-arabiyya li ghayri natiqin biha wato darusul larabci ga wadanda ba larabawa ba to duk wanda ya fara wannan littafi na daya ne da na biyu da na uku insha Allah zai koyi larabci domin kamar daga naziri ne zuwa har wato jami'a na dayan nan da na biyu da na uku kamar yadda muke gani darasi na farko ad-darsul awwal hadha ismu isharatin lil qarib wato hadha din nan suna ne na nuni ga mutumin da ke kusa ko ga abin da ke kusa a lokacin da mutum yace hadha yana nufin wannan to zai yi nuni ga wani abu kamar yadda zamu shiga darasin kai tsaye a farko wannan littafin ya fara da sunayen abubuwa irin su gida su masallaci yace hadha baitun wannan gida ne hadha masjidun wannan masallaci ne hadha babun wannan kofa ne hadha kitabun wannan littafi ne hadha qalamun wannan alkalami ne hadha miftahun wannan mabudi ne hadha maktabun wannan tebur ne hadha sarirun wannan gado ne hadha kursiyun wannan kujera ne bayan mun koyi hadha ci gaban darasin shine ma hadha akwai ma lil istifham wato ma ta tambaya kaga mun tsallaka daga darasin farko hadha zuwa darasi na gaba da shi ma wanda za a hada su su yi aiki tare kamar haka kamar yadda muke gani ma hadha me wannan هذا بيت wannan gida ne a hadha baitun ko wannan gida ne na'am hadha baitun wannan gida ne ma hadha me wannan hadha qamisun wannan riga ce a hadha sarirun ko wannan gado ne la a'a hadha kursiyun wannan kujera ne a hadha miftahun ko wannan mabudi ne la a'a hadha qalamun wannan alqalami ne ma hadha me wannan hadha najamun wannan tauraro ne tamrin gwaji wato tambaya ma hadha zaka ga hoton mabudi to kai mai koyo in aka tambaye ka ma hadha sai ka ce hadha miftahun idan aka tambaye ka ma hadha amsar sa shine hadha kitabun tambaya ta gaba ma hadha hadha qalamun ما هذا هذا باب ما هذا هذا بيت ما هذا هذا كرسي شي gaba da tamrin a hadha baitun ko wannan gida ne sai ka ce la hadha masjidun a hadha miftahun la هذا قلم أهذا قميص كو wannan riga ce sai ka ce na'am هذا قميص أهذا نجم كو wannan tauraro ne
sai kace na'am hadha najm tamrini na biyu muka gama tamrini na uku wato gwaji na uku ikra waktub karanta ka rubuta anan abin da ake so mai koyan wannan littafi yayi shine zai ga an rubuta su babu wasali to akallan abin da zai yi shine ya wasalce karshe kamar yadda muka fada a ko da zamu fada yanzu shine duk wani suna karshen sarufu ake samu ko rufu a daya ko rufu a biyu ko kuma rufu a muqaddara alal ya to anan zamu ga yawancin su sun zo da rufu a biyu ne ko da ba a rubuta ba zamu furta su a haka saboda mai tamrini ya gane me zai yi ikra waktub karanta ka rubuta hadha maktab to anan sai kace maktabun ka rubuta rufu a biyu a karshe hadha masjidun hadha qalamun wannan alqalami ne hadha sarirun wannan gado ne ma hadha me wannan hadha kursiyun wannan kujera ne a hadha baitun ko wannan gida ne la hadha masjidun a wannan masallaci ne ma hadha me wannan hadha miftahun wannan mabudi ne a darasin farko mun karanci hadha a darasi na biyu wato ci gaban darasin a na farko din da muka har yanzu gaba ta biyu mun karanci ma hadha ismu isharatin lil qaribi suna ne na nuni ga abin da ke kusa wannan ma ismu istiftahin suna ne na tambaya me to yanzu kuma tambayar kuma akan abin da bai da rai yanzu kuma zamu tsallaka kan man ismu istiftahin lil aqil alaman tambaya ne ga abin da ke da hankali man hadha waye wannan mun gane da kyau to man hadha hadha tabibun waye wannan wannan likita ne man hadha waye wannan hadha waladun wannan yaro ne man hadha waye wannan hadha talibun wannan dalibi ne ko dan makaranta ne a hadha waladun ko wannan yaro ne la a hadha rajulun wannan babban mutum ne ma hadha me wannan hadha masjidun wannan masallaci ne man hadha waye wannan hadha tajirun wannan dan kasuwa ne hadha kalbun wannan kare ne a hadha kalbun ko wannan kare ne la hadha qittun wannan muzuru ne mage hadha himarun wannan jaki ne a hadha himarun ko wannan jaki ne la a hadha hisanun hadha hisanun wannan doki ne ma hadha me wannan hadha dikun wannan zakara ne man hadha waye wannan hadha mudarrisun wannan malamin makaranta ne a hadha qamisun ko wannan riga ne la a hadha mandilun wannan hankici ne tamrin to a wannan darasi na gaba muna da tamrin a kansa ikra waktub shi ma ka karanta kuma ka rubuta kamar yadda na faɗa a farko abinda ake bukata dalibi ya gane me yake zuwa ƙarshen kowanne kalma ko suna ma hadha me wannan hadha qalam wannan alqalami ne
من هذا وانيني ونا هذا طبيب ونا لكتني أهذا كلب كو ونا كريني لا هذا قط ونا ما جني كو مزورو أهذا حصان كو ونا دوكيني لا هذا حمار ونا جاكيني أهذا ولد كون نياروني نعم إيه هذا كلب ونن كريني هذا حمار ونن هذا جمل ونن راقميني أهذا ديك كونن ذكراني نعم إيه هذا منديل ونن هنكيني من هذا وانيني ونن هذا رجل ونن ببن متني كمار يبدأ مكاجي ونن شيني كرشان درسي نفركو چكين ونن لتافي ميسونا دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها سيكما مسألك سيمون هدوكي درسي نا غبا واتو شيني درسي نبيو واندا ذلك شيني هيدن واتو شيني كان درسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.